take bidar gani mai sallama ki zo baki sirrukan so kare da ki ce da ni baki so na kai ne farin ciki da kai ne idaniya ta take bidar gani mai sallama ka zo in baka sirrukan so kare da ka ce da ni baka so na. Mashi da san ki ya so can zuciya ta kin san tana buƙatar tallafi da baibaye na so ya daure ni sahiba ta tamkari lokacin wani zafi masoyiya ta ne karki bar ni akan ki ana so a ciwon zarafi ke dai na sa cikin garbi na da sarrafe jini na jikina. Wata gora kice da ni masoyin raina na tuna ki sai babu sai na kasa yi kwalla ce take zuba a idona ni ba za na bar ki barin sai sannanin wuya domin san ki ya haɗe da jinina da wani kai ki kullun gina sakan ki sai a sama da rana. Naga kin zama mallaki na san na wuce a yi mini gwalo ranar ko cikin mutane ne zan yi girgiza sauti na kiza ya sani na bullo da kushen masoyiya shi zan yi wa gargadi ya bari kar ya samu dauyan kallo komai akan ta